mutum ne a suna amma ba dai kama ba. Muhammadu kai mutum ne a suna amma ba dai kama ba. Ka fitar da mu daga duhu, ka kawo mana haske, kayo sama ta yi duhu, taurari si haske, kayo kasa babu duhu, ka hasko mata haske, mala'iku babu duhu, kaga ba su yo kama ba. Muhammadu kai mutum ne a suna amma ba dai kama ba. Salatin naka kayo shi ya zamo mai tiran kunci, yawan abin da ya so shi ga Mustapha mai yanci, alai har sahabban shi da 'ya'yansa maceci, sokar sa Fadimar shi ka san bata yo kama ba. Waliyai duk musosu sun yo yabo dukansu, Sheikh Tijjani na cikinsu yayo yabo cikinsu, dan Ummajiyalinsu har Zubairin nasu, Iyas sarkin yabansu shi ma bayyo kama. Muhammadu kai mutum ne a suna amma ba dai kama ba. Yabo na shi na kama ga warakar zuciyata, malan ka himma ka kama sai ka sami wadata, da arziki sai ka sama gare shi karshen annabta, wanda ya bi kaza ya sama abun nan da bayyo kama ba. Kaga Allah da idanka kuma shi ma ya ganka, shimfidarsa kai ka taka da takalmi ka farka, kai ɗaya ba wanda ya bi ka, Jibrilu can kasanka, Allah ka yayyabe ka domin san ba kai yo kama. Muhammadu kai mutum ne a suna amma ba dai kama ba. Tambarin annabta jikinsa aka faɗarsa je ka duba, hannun Allah jikinsa jarumi sadauki ku duba, adan Allah jikinsa har jifansa na ka'abba, mukamin Allah na gunsa har abada ba za ka yi kama ba. Allah ya rantse da garinka har rayuwar ka jagora, annabawa duk sun bi ka, sakonka sun isar nura. Allah ya ba su ne dan ka, kai ne ka fifita suraja, yarda ni ya zama ina bunka amma san da bayyo kama. Muhammadu kai mutum ne a suna amma ba dai kama ba. Ya mai Fadima da Aliyu mai tsarkin jiki an kira ka hayyu, ya hadi kai ne ganiyu, al'ali kuma alwaliyu, soyayyar ka al'aliyu ba ta misali zo kawiyu, yarda da ni ya mai wahayu ma yaban da bayyo kama. Muhammadu kai mutum ne a suna amma ba dai kama ba. Muhammadu kai mutum ne a suna amma ba dai kama ba. Rayuwar ka kasa daukar don kawai mu sami imani, kaya da aminci gare mu kai ne ka zo mana da ihsani, ka mutunta mata cikinmu ka ba su rayuwa makiru, ka ba su yanci sun ka samu a duniya ba zai yo kama. Muhammadu kai mutum ne a suna amma ba dai kama ba. Bambancin ka da halitta rana ce da abin da ta haska, girman ka akan halitta sama ne kuma da ƙasar ka, mukamin ka akan halitta kai ilimi ne an jahilce ka, yardar ka akan halitta a sani na ba za ta yi kama ba.
duk adona domin ka, kwalliya ta na gare ka, kwanciya buri na ganka, duk dare kafin na farka, damun can in ta ganinka, dan Fadima tsokar jikinka, har abada ya zama ina gunka, da amincin da bai yo kama. Muhammadu kai mutum ne a suna, amma ba dai kama ba. Sallama babban alkhairi a zuciya ka wuce misali, sallama gare ka nuri wajen Allah baka misali, sallama shugaba mukutari har Fadima ya mai asali, sallama jagora a nuri gaban abada ba za ka yi kama ba. Zuciya ba ta san alkhairi na kawo kara mukutari, burinta kullum na aikata sharri ba na san hakan an nuri, ka tsarkake ni daga sharri wannan ni shine buri, malan tasi'una da buri kai mai abin da bai yo kama ba. Muhammadu kai mutum ne a suna, amma ba dai kama ba. Al'amura na gare ka, kai yadda ka so ya mai buraka, aikin lada na baka, sallah azumi ma na baka, iyaye na baka, har yan uwa ma na baka, mata da 'ya'ya na dukka, har ni ban kai ja gaba ba. Sallama mai cika buri, buri na gannu Madina, sallama raudal alkhairi dan Fadima je Madina, dan Abubakar Madina, dan Umar hada Usmana, dan Ali Hassan Husaina, Malam Aminu na tuba. Muhammadu kai mutum ne a suna, amma ba dai kama ba. Muhammadu kai mutum ne a suna, amma ba dai kama ba. Muhammadu kai mutum ne a suna, amma ba dai kama ba. Muhammadu kai mutum ne a suna, amma ba dai kama ba.